zuwa yau zaka ga wani bidiyo da ake yadawa na wa'anda aka sata a cikin jirgin kasa daga Kano zuwa Kaduna ko daga Kaduna zuwa Abuja, na manta. Sun tisa wa'annan mutanen suna duka da bulala, suna cida su, suna dukan su. Ba ku san cewa wannan abin da kuke yi ba tausayi ba rahama, Allah ba zai su ji kanku ba kuma? Irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Ka'ida ce fa ta Allah. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan dukan da kuke yi mala'iku ne za su koma gurbin wa'annan su dake ku. Amma yanzu da kuke da rayuwa kuna da lamar da za ku iya tuba ku ce kun daina, amma ku rubuta ku ajje wannan dukan da kuka yi musu, in ba ku tuba ba kun ba su haƙuri kun nemi yafiyarsu, wallahi billahi ba da wasa ba ne. Haka mala'ika gurshi keke zabaniya, bakin mala'ika mai kaushin hali, ghalizan, ko ba ka bane ba, wallahi su ne za su tuza ku da bulala munkarin wa nakir, da guduma suna dukan ku, kuna ihu ana tana muku hoton wannan, domin wa wajadu ma amilu hadira. Allah sai ya nuna muku hoton wa'annan da kuke cidawa, su kuma sai mala'iku su dinga cida ku suna tuna muku hoton wa'annan da kuke duka. Saboda yanzu kuna da bindiga, kuna da dama, ku hatsabibai ne, ku yan iska ne, kuke ganin kun isa kun wuce. Ai kafin ku an yi adun da samut. Hal tara lahum min baqiya? Yanzu akwai barbushin wani ba'adi ko ba samudi a duniya? Suna ina? Ku yan iskan ƙarya ne ma, innakum lan takhriqa al-arda wa lan tabluga al-jibala tula. Ba ku da karfin da za ku riki ƙasa ta nutse, ko kuma idan kun isa ku kai dutse girma mana. Ba ka Allah ce ba innaka lan takhriqa al-arda wa lan tabluga al-jibala tula. Kuma sannan kun kamo mata da waɗanda ba su da ƙarfi, wannan daidai ne? Me ribar ku? Ku kashe, ku ci mutunci, ku da ka ku yi fyaɗe. Wannan yaushe ya taba zama daidai? Wannan iskanci kuke yi da nuna ku ba 'yan maza bane. In kuna da zuciya ku fita ku je ku nemi kuɗi ku yi arziki mana. Ai wannan alamu ne ma na kasawa. So kake ka samu kuɗi a bagas a banza. Jarumi fita ike nema. Amma kun zo kuna duka kamar kun sa awaki a gaba wajen ku taba zukatan mutane. To inda kuke shirman mutane tsine muku suke, la'antar ku suke. Kuma abin takaicin mu kullum sai a ce musulmai ne suke yi, shine abin damuwa. Amma wannan abin da kuka yi wallahi babu birgewa a ciki, babu abin yabo sai kasawa da gajiyawa da ci bayan tunani. Mai hankali ba zai sa dan uwansa a gaba yana duka kamar dabba haka ba. Amma saukin shine Allah yana da mai duka a cikin mala'iku. Ka san mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kawai Allah zai sa su ta dukan ku. Yan wuta za an daki dan wuta, ina gaya ma. Ai ta dukansa haka kawai. Me suka yi muku wayannan? Kuma an banda ƙarya ga wanda kuke zargi da laifi ga wayanda kuke kamawa. Sai wanda ya fito hanya za ku yi farautarsa ku zalunce shi. Wannan ni ban ga abin burgewa a cikin abin da kuke ba, sai dai kasawa da ragonta yake nunawa. In ku jaruman gaskiya ne ku tuba ku koma zuwa ga Allah. Ai babban jarumi shine wanda ya mallaki zuciyarsa ta tsaya take wa Allah biyayya. Laysa ash-shadid bis-sur'a, innama ash-shadid alladhi yamliku nafsahu inda al-qadam. Amma kun zo kun tare wannan, kun tare wannan, kun yi waye, kun yi wannan babu burgewa a ciki. Ba ku nema wa kanku abin arziki ba. Muna addu'ar Allah ya shirye ku, ya ganar da ku. Su kuma wa'annan bayan Allah da suke cikin tasku, Allah ka tseratar da su, Allah ya kiyaye mutuncinsu, Allah ya kare kimarsu. A Najeriya wallahi babu gwamnatin kirki, wallahi a Najeriya babu gwamnatin kirki, don wannan mutanen bai kamata a bar su a hannun wa'annan ba.